kai wallahi ranar masifa ne. Anya wannan mutum ne kuwa kun ji wata sabuwa da ta bullo wai an ba tsaya da kafanka to da akan lilo yake to amma bara mu ji wanda sako ya kawo da Allah ku saurari wannan waƙar. Anda suka bankwasa mu ji in bulan ba kai ka tsaya gaban jama'a karan zai ka ce da su za ka bude ido ka rinzi za ka yi ta rushe kudin jama'a ka gumzi ka bude idan ka sun cika kansu ba zai idan ku wallahi za su saka kasar igiyar zaton da suke ka gumzi rike masoyanka kar ka bari su watsi tsaya da kafar ka ba yau gashi duk yan uwanka suna fushinka ka jure korafi na abokananka a tilar masoyan kwarai su ji tausayinka sai a yi rabo a cikin gidanka sannan ka zo a hana ka dauka ka sallamar waɗanka mashan wajenka to rashin jini a hana a yanka